Sunnar Studios. Daga zuciyata, daga zuciyata, daga zuciyata, daga zuciyata, daga zuciyata, san kini ne na yi nisa. Daga zuciyata sahiba ke ce gwanata, daga zuciyata kin zamo auta ta mata, daga zuciyata sahiba kin zarta mata, daga zuciyata za na kai ki gida ki huta, daga zuciyata sahiba ki min nigata, ke ce gwanata haka kuma masoyiyata. Daga zuciyata sahiba ni na fahimta, daga zuciyata sanki ya shiga rayuwata, daga zuciyata ke na ba duka rayuwata, daga zuciyata ke na ke so kar ki manta, daga zuciyata ke na ba duka nutsuwata, ke ce na ke so sahiba ki min nigata. Daga zuciyata so a yau ya sani bauta, daga zuciyata na kira ki habibiyata, daga zuciyata na kira ki jinin jikita, daga zuciyata zan kira ki aminiyata, daga zuciyata san ki ya bujini da hanta, ke ce na zaɓa sahiba matsayin matata. Daga zuciyata na kira so makaranta, daga zuciyata na kira so rayuwata, daga zuciyata na kira shi da mutuwata, daga zuciyata na kira shi da damuwata, daga zuciyata na kira shi da walwalata. Nan za na barki sahiba sai